kafin in zo in yi muku sharhi za ku gane cewa wannan waƙa ce wadda kahutu rarara ya yi ma gwamnan Katsina wato Aminu Bello Masari. Sha sauraro lafiya. Yin waƙar shine lokacin da aka tabbatar da cewa an ba shi kujerar Tet Pound. Idan kuka lura salon da kahutu rarara ya zo da shi a cikin wannan waƙar ya sha bamban, sai aka amfani da salo na Hausa Fulani saboda su ma wanda suka hau waƙar kun ga sun sanya kayan Fulani na gargajiya. Na san kun ji an ce mai turaka, kuma wasu da daman ku nan ba su san waye mai turaka ba. To idan kuka je Katsina, to shi ma sananne ne babba a wannan tafiya ta APC ta su Aminu Bello Masari. Haka kuma shi ya sanya kuka je har a waƙar nan kuka lura a cikin waƙar za ku ga dukkan abubuwan da aka san za a yi domin ganin an maida ku kun shiga cikin nishaɗi, farin ciki, annashuwa. Ga su nan mun yi ƙoƙari mun yi, don haka muke ƙara jaddada muku cewa ku sha sauraro lafiya. Ita dai wannan waƙa ba komai take yi ba illa nuna yabo ga wannan ɗan takara Aminu Bello Masari wanda ya samu kujerar Tet Pound.